To, sunana Usman Muhammad Dandaji, kwamandan bijilanci na karamar hukumar Bage, kuma PRO na jihar Kano na kungiyar bijilanci ta ƙasa reshen jihar Kano, shin kwamanda Uba Muhammad Badawa. Gaskiya ne kamar ƙananan hukumomi na jihar Kano da baki ɗaya, inda muka san ana sallata za mu bada jami'an tsaro domin mu kula da masallatai. Daga karfe 12 akwai manya, akwai matasa, akwai ƙananan yara yadda suke sha'awar kwaɗayin samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala har ƙarshen wannan azumin da aka fara shi. Kuma kamar yadda nake wata ƙaramar hukuma za ta zuba jami'anta a masallatan juma'a, duk dai masallacin da aka san ana sallar tahajjud. Insha Allahu jami'an kungiyar bijilanci ko ina za mu baza su, saboda ana zuwa da ababen hawa, dole mu tsaya mu kula da ayyukan mutane da dukiyoyinsu. Wannan shine muke ganin zamu daga nan ya zuwa ƙarshen azumi insha Allah. A dama ai wannan shine babban ma makasudin fitowar tamu, ba wanda za mu bari ya taho masallaci ya tare ta ko ta tare shi. Wannan dole mu ɗauki mataki a kai, ba za mu bar mace ta bar gidan iyayenta ba ko ya bar gidan iyayensa a ce ya zo ya taru wata a hanya suke zance. Duk wanda muka gani to wannan kama su kai tsaye mu kai su ofis ma mu ajiye su sai iyayensu sun sani. Saboda haka muna ga matasa ma cewa duk wanda ya san zai fito da tahajjud don ya tare mace a hanyar masallaci to ya kuka da kansa, don insha Allah duk wanda muka kama shi to zai yaba wa aya zakinta. Ba za mu saurara ba. Wannan shine babban ma makasudin fitowar mu. Ai da unguwa da masallaci mu dai ai namu ne a wannan lokutan. Saboda idan mutane wasu gaba ɗaya suke barin gidansu ga yara na, dole mu tsaya unguwanni mu sa mutane a masallatai mu sa mutane. Kuma duk wanda muka ga ya taho ba da shirin masallaci ba za mu tuhume shi daga ina yake kuma ina za shi. Wannan dole mu tsaya mu sa ido ga baki ɗaya. Da masallacin da gidajen mutane duk a hannunmu suke, suna kuma hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Wani mu tsaya mu kare dukiyoyin mutane da rayukansu. Muna kiran duk waɗanda suka yi niyya za su fito tahajjud to su fito kai tsaye insha Allahu. Daidai gwargwado za mu kare gidajen mutane da dukiyoyinsu da kuma masallatai ga baki ɗaya. Kowa ya saki jikinsa. Wanda kuma ya san cewa ba alheri ba ne zai fito da shi, to gare ya zamansa a gidansa ma ya fi masa insha Allahu.